a rantsi da Allah yanzu nan kina ganin kamar ba mai sa mana ido amma wallahi muna shiga sai ki ga an gamu amma in kin ga in kafa ta dauke ki saki jikinki me yasa kike wani abu kamar kina jin kunya ne lafiya abu kamar baki gama wayewa ba wanda zai gama ba kai bawan Allah me kawo ka nan unguwar kai waye kai ni nan unguwa ta ce ni ma nan unguwa ta ce nan ne unguwar ka ban san ka ba ka san da aina na ganka a Kabala na ganka a tudun nufa yau ga ka amando kana bi kwararo ke dan matsa haka mana to ku fa ustazan nan fa yan renin wayo ne fa ba dama ku ga mutum da ya bebe sai ku zo kuna samu tsido islamiya ce nan da zaka je da maza tabbas shari'a tana amfani a gidan mutum okay dan ayar da yake a cikin ɗakin ka muke dole kaddamar da shari'a ku fa mugayen yan sa ido ne fa me ya shafe ka da ni in ma wando na a ƙasa yake kai in ci wace ma mana ina ruwanka subhanallahi bawon Allah kaga irin abin da nake guje ma me wannan bi tsala da kuke bata ba yanzu za a yanzu in ganka da kanwata in soka har in baka to tunda dai ba da kanwa ka ganni ba yanzu ka bari sai ka ganni da kanwa ka sannan sai ka ce malam wuce ka ba mu waje ki kara matsa bawan Allah abinda nake so da kai tun kafin a gan mu a fili da kai ka gane muna nan da kai ko ka dauki ya naka ka ba unguwan nan in ban tafi wafa duka na zaka gaskiya zaka samu matsala bismillah ka dake ni kawai ganni da ba za ka ji ba kenan ba zan ji ba mu fa muna da yan committee a unguwan nan ai alquran ko military ne da kai ba inda zan ji hizba nan unguwan mu ta tattara Allah sa military ne subhana inna lillahi ka duba ka dan musu da ko mun fotofo kai na rantse da Allah in ban ma aiki ba Allah tsine in bace ka ba mu waje inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kale shi ne tsohon wani ustaz nake ji me to a ciki yanzu ka duniya ta zo ƙarshe subhanallahi bawon Allah ka daga wandan ka da ya koma dai ba zan daga ba sai idan kai fadi wandan nan bai fadi ka duba ga askin ka kamar wani bukka sheka ce ba Allah a rayuwanka naga alama wannan kawai a baka kawai baka ba ke ba maza ki wuce gida ya za koye ta ne ni ke da matsayi da ta ba kai ba waye kanwata ce kanwata ce ka zo kana min rashin kunya kai wallahi ka san Allah a rayuwanka ina wuni ya karshen duniya ya zo subhanallahi ka je kawai dan Allah ka je ka kawai Allah ba san kai kuma wallahi sun yi kama har yanzu na duba wallahi sun yi kama kash nan dai target bai fada ba bari in yi hayi kawai dan ba ta wajen shanu nan